abin da ake ji ranar da zaka aurar da ya mace. Don Allah ina so ka gaya mun tsakani da Allah, ko da yake kai ma yanzu baka ji ba tukunna, sai an zo daukar ta za ta tafi. Wallahi da gaske da na dauka wannan abun theory. Wata babar mu tana gaya mun cewa yadda naga kana son yaran nan, ranar da ka zo aurar da su zan ga yadda za ka yi. Na ce haba, ai ni zan ɗauke su ma har gida in kai su. Ai me ina ta zaƙin baki. Ranar da za a ɗaura auren su, ‘ya'yana na farko ɗin nan, na zaunar da su, wai zan yi musu nasiha. Ina an duk zaƙin bakin nan sai ya ƙare. Wallahi na kasa magana, sai zama uwarsu ce ma take iya magana, na kasa magana. Ya ita kuka na zama emotional, sai zama su ne ma suke ban haƙuri. A lokacin da nake cewa wallahi inda ba don hukuncin Allah bane, da sai na fasa auren nan na rike ƴaƴana su ci gaba da zama a gidana. Amma ina ji ina gani ƴaƴana su zauna a gidana shekara da shekaru, ina jin daɗin shigansu da fitansu. Kawai yau a ce sun tafi kenan kuma har abada na rabu da su kenan. Sai na tuno na ce idan na haƙura a duniya da ku kun tafi, duk ranar da kuka zo gidana kun zama baki ana magana yaushe za ku koma. In za ku zo gidana sai a ce za mu je ba za mu koma ba. In kun zo gidana kuma za mu koma ba za mu je ba. Kuma in na matsa ina so in ganki sai dai in je gidan wani in je in ganki. Kuma ban isa in miki waya in ce ki zo nan ba, sai dai ni in je in ina da hali. Sannan sai na tuna da cewa ko da an mutu an je lahira ba a gidana za ki zauna ba, a gidan mijinki za ki zauna. Na yafe ki kenan, ai dole in yi kuka. Aran ma daga yau ka sallama Ummu Sulaim kenan kwata-kwata. In ka ga Ummu Sulaim ta sake dawowa gidanka to matsala ce, da wuri za ka kira ni ka ce ya za a yi Ummu Sulaim ta sake barin gidanka. Ko zuwa ta yi ba dalili sai ka tambaya me ya kawo ki, diyarka ce. Kuma duk dalilin da ya kawo ta ta zo ta zauna a gidanka temporary ne, permanent abode ɗinta yana can gidan wani. Kuma ko a lahira aka je, in kaga Ummu Sulaim a gidanka ta zo ne, ta zo maka ziyara ne. In ana aljanna za ta fita ta koma gidan mijinta, don Allah ya ce hum wa azwajuhum fi dhilalin ala al-ara'iki muttaqi'un. Udkhulul jannata antum wa azwajuhum tuhbarun. والذين آمنوا واتبعتهم ذريتهم بإيمان ألحقنا بهم ذريتهم جنات عدن يدخلونها ومن صلح من آبائهم وأزواجهم وذرياتهم. duk wanda ya tafi aljanna da shi da matarsa kafa da kafa, to kaga ka rabu da ita kenan har abada, sai dai ayi makotaka.